Hausa Post, gidan labarai da rahotanni. Turka shi wata sabuwa. Karuwai za su tsunduma yajin aiki a Najeriya saboda karancin farashi. Ƙungiyar mata masu zaman kansu Karuwai reshen garin Zaria da ke jihar Kaduna sun yi Allah wadai da sabuwar ɗabi'ar da mazaje suka shigo musu da ita, wadda hakan ta sa suka sanar da cewa akwai yiwuwar su tsunduma yajin aiki na wani lokaci a matsayin jan kunne ga mazaje masu neman su. Karuwan sun koka kan yadda mazaje ke zabtare musu farashi idan sun yi magana. Sai mazajen su ce musu sun kashe kuɗi da yawa wajen sufuri saboda ƙarancin man fetur. Ƙungiyar ta yi kira ga membobinta da ta ƙauracewa gidajen shakatawa, otal-otal da duk wajajen cin abinci domin tafiya yajin aikin gargaɗi. Masu sauraron mu, ina fatan kun danna mana subscribing sannan kuma kun danna alamar ƙara domin samun sabbin shirye-shiryen. Muna roƙon ku da ku tofa albarkacin bakin ku a cikin wannan labari da muka kawo muku. Mun gode, sai mun ji daga gare ku.